Okay, my guys. It's Quarry the awesome producer. Fada! Sai na faɗa tunda mutane na sun ce in faɗa. Fada! Sai na faɗa ko da zan rasa raina zan faɗa. Ina kuke al'umma ku fito ku taru, nasiya zan yi kuma ku karu. Zan yi magana ne akan marayu, ba uwa ba uba ake su rayu. Ga kunci ba abinci ba wurin kwana, ba wanda in za su fita za su yi ban kwana. Kai, wallahi abin yana da kuna, abincin da zaka ci gidanku za a baka. Ka tashi zuwa school kuɗi za a baka, ai maka ɗinkin kaya har waya a baka. Kai, maraya bawan Allah, ga haƙuri da tsoron Allah. Allah ka kara maraya, ta cikinsa yake baya ta kaya. Bashi da mota balle taya, sai dai ka gan shi bakin hanya. Bai da mai faɗa bare tarbiyya, Allah ban kuɗi na kula da maraya. In bashi jari in masa aure, in sai mai gida wanda za ya tare. Abinci kullum sai ya ture, zan ringa kai masa kafin ya kare. Allah karkasa na sare. Baka zine ne, I'm the best. Baka zine ne, okay my guys. It's Quarry the awesome producer. Fada! Sai na faɗa tunda mutane na sun ce in faɗa. Fada! Sai na faɗa ko da zan rasa raina zan faɗa.